Waɗannan ko can na nake Allah ka sana cika da imani. Wayo Allah. Duniya na kake wallah na yi ka iskanci. Wa ma shi kan haishe bar ma an ta yankara. Inna lillahi ya mai. Wai kai tsohon na iska ni za a je kuɗi ka ce ka ɗauki wallahi sai na walishe ka. Sai ka sha wahala gida. Haba ma da to shi na baka ba abu ma ya mai. Wallahi kaɗan ma ka gani. To shi kenan da inda kama zuba zuwa. Kai, I'm talking, you talking. Wallahi yanzu ina tsone ma jagira wani sus from here. Kai, wallahi in Najeriya muna cikin jarba har da tumatir sai fake. Ni ba ma komai nika tunani ba irin dabbobin layan da sun kai tsada. Gasa yan gumi ya kai 800. Ka Allah dai ka samu dace. Amin amin baba Allah ka sa ka fi dan guti kuɗi. Ka wallahi da akwai cilin. Bari ma in ta ya sha lemu. Yawa ga shi na to ka amara baban gana mummuna na sai yanzu nan lura Allah inda na biyo shi da yan mata Instagram ko ina ba su yi wallah. Pop cola ni da pop cola dina. Lamon gana da ai Musa talla shi na aka sha wallahi kada ka ta kare. Bis inna lil kai ya wadi. Da duniya da na sha lemon ga na gama jin daɗin ko gaskiya Musa ya gaskiya wallahi lemon ga akwai daɗi gare shi. Wayo. Kaɗan ma ka gani let me come bana. Kai, wanga abu da dama wali ya haɗari ga shi da nan kada buga da. Suna na da na haka askanci ta ka bani wuri. To wali ya babu ruwa na ba ma in ta yata. Fuck you. Yawa. Yan ɗan gwata kuɗi ba ƙaramin aiki na ba ina ma a ce ka mai. Ka yana a kwana bari an kunna mai zahi. Kai lahiya ni ka ta gumi haka bari ma in ta in sha lemu. Bari in gano. Kakka wa. Inna lillahi uga wani guna an samu matsala. Kai wai kai dan baka iya tuki ba wani ka take ko. A'a uga ban yan boko haram. Ina gabas ɗaya dama ya hagu in yamma. Sheka wayo. Uga wait na.